Umar Yusuf Yabo gaba dai dan maje. ka kare gida sannu matashin zaki dan majan Yabo wakilin alkai Umar Yusuf Yabo gaba dai dan maji ka kare gida sannu matashin zaki dan majan Yabo wakilin alkhairi. kura a cikin dawa mai ban tsoro ce dan majan Yabo fa babban riga ce a fito a buga magani din sun kauce shagari da Yabo constituency kun dace mun zo da kidan ta ya fatan alkhairi Umar Yusuf Yabo gaba dai dan maji ka kare gida sannu matashin zaki dan majan Yabo wakilin alkhairi. amma da babu maza a gabanka mu je zuwa matsayi ne ka taka ga daraja Allah ne ya baka to ba uban da ya hana in yabe ka muna da gona har mun yi shuka Umar kowa ya fito wanda ya labe za ya mato dan mata na ce share zato rumfar makiyan ta rikito gari gari dan majan Yabo a kaso agen dan maje fada go agen dan maje go agen dan maje ga yan uban sun dauje amma mu da shi mun maje ba tsayawa ka tafi baushe ya ci ladan goje mai fitowa ya fito zai karo dan maje na san bakunan sa da wuje Yabo da shagari mai kiɗan da kije